Adababu, Adababu. Ina faɗa maka. Akai me ya faru? Ai ran nan da baka tsaya a gida ba. Baba ya kama ni da faɗa. Faɗa yake ina ga masa. Ni wallahi ina ga ma jifa sa. Wannan go wallahi tallahi. Sai mun kaga kawai wani yamma ni za ka ce. Kai, in kai ba ka ce ba ni ban taɓa bari kai ne abin da ba bari na bi. Ai ni ma ba zama dai ko an sace yar mai tafi ko. Yawa. Salamu alaikum. Ya kike a garin? Ya ayyuka kuma? Na san baki gane wa ko? To wannan da kike gani abokina Abdul kenan. Shi da kike ganin sa duk a ƙasar nan ran katakap gaba ɗayanta. In kika ji ana kiran shugaban hukumar yaƙi da miyagun ƙwayoyi na jihar na ƙasar nan ma gaba ɗaya to babansa ne. Haka ne? Haka ne. Kai kuma fa. To ai shi wannan da kike ji da gani duk wani gidaje ko kwangwaye ko fili duk wani kango da kika ga an sa noti ko sale babansa ne ai. Las wannan a zaune take. Alhaji Sala ba. Ikon Allah. Oke, kai kuma ka ce babanka shine mai kamfanin yaƙi da miyagun ƙwayoyi ko? Na ƙasa ras mako. Kai kuma babanka shine mai kamfanin Not for Sale ko? An zo gurin Gaya mata. ina so ki tsaya ki fahimta ki gane wannan bawan Allah Abdul da kike gani tun muna tsaya a can gurin da kika zo wucewa ya hango ki ya ji haka mu da kaunar ki a cikin ransa kuma yana matakar kaunar ki yadda nace to kaga ba za mu tsaya kan mai kulle ba ko ba haka bane Gaskiya ne wace ya kamata ya zo ya sanar miki abin da yake zuciya ko yaya Yawwa. Ai yan mata idan har kika aure ni zaki ji daɗi. Zaki sakata zaki wala dan har jirgin yawo za mu hau. Kinga zan kai ki Malaysia, zan kai ki Germany, zan kai ki Turai, zan kai ki Saudi Africa, sannan bugu da ƙari zan kai ki babban gari da Saudi Arabia da kuma babban ƙasa. Zan kai ki garin Makka Allah sallallahu alaihi wasallam Yawwa. Kinga ku kin ji daɗi kuma kin dace. Yawwa. To wallahi tallahi bari mu faɗa muku duk ranar da kuka ƙara gani na a hanyar nan kuka mun magana ko kuka kula ni ko wani abu wallahi azum za ku ga abin da zai yi ba. Adababu, Adababu. Kun addabi kowa, gun kowa kuna da ƙorafi. Kai ka san menene? Ka san mu fitar da zami lokaci. haba da Allah. Hakan ai yayi. jakami jame haka ma zai Yayi kawai. wai ake ciki ne ba labari na ba wani ba ka san garin na cuta kai ba da ku ji ake ciki ne kai ba wallahi ne gidan ni mariya ga ta amma sai ga Amma za mu ga ɗan ƙaramin yaro da ko goma ce ai sai a bashi. To, amma dai mutumi na ai ga sunan ta to ai ba sai mun yi aiki ba. sumi yan mata wallahi wannan cikin gari abokin ba karamin ke wallahi tallahi ya sha yin mafarki a kai har su ma yayi sau wallahi na rasa wani irin kala so yake musu. Ok, dama ku ne a kofar gidan? Ban muku kashe da kanku ƙara zuwa kofar gidan nan ba?
to wallahi tallahi bari ku je ku faɗa muku idan na ƙara ganin ku a ƙofar gidan nan duk abin da na muku kuka janyo kuma idan ka ƙara zuwa za ku ga abin da zai faru. an ga maka matsor ta ne mu zaki mana wani zance to me mun da me zai faru me to ke idan ba a ba kofar gidan ba me zai faru to shikenan ku ƙara dawowa za ku ga abin da zai faru. yin so me ke auje ka ga wai waɗannan ne suka zo su adababu wannan sama ya kai ya da Allah kake mutane mun ga wanda ka zo da kanka kamar wata shekara ya za ka zo kai mana wani zance ki an ga mu matsor ta ne mu ma kawai daga ganin mu a waje kawai ka zo kana mana wani wannan to menene dan ka ganka wani dindindin da kai ba wai tsoron ka ake ji ba ka ko shi kai ma mai yi da Allah kai dan Allah ka nuna wallahi wallahi rubutu wallahi ware adababu kun addabi kowa gun kowa kuna da ƙorafi haba da Allah haba wallahi tallahi ka bin kunya ni na zata wallahi da ya tsaya din nan za ka tsaya da ka taso gudun da kai za ka zo ka mana wannan ka ba mu kunya haba da Allah ka gudu ka san Allah ni na ji ba abin da lokacin da yamma da ni ba ka ga yadda na ga wuta dan da haka na gani a kunci na wai gal abba ba kama har ba wallahi kama har ba kama a ka je ne min haka ranka zai ɓaci Allah an ka neman dare kai a gaban ka ya ka zo sai wani magana kake min Allah dan dai ma dai kai amini na ne na hannun dama Allah muna tare da amma gaskiya ka dai to ai gani dai sai dariya kake mini ni ai muna tare ha ba kai billahi la ilaha illa huwa zuciya bari kawai damu wallahi ta gane kuma hakan ma yayi daidai gwara mu rama Ina yau ka tashi ne ba wani motsi ba gaba ɗaya ba gari Allah ya kawo mana wani gabin kawai gida dan Allah dan Allah ka taimaka dan Allah dan Allah bari mu taimaka ka ga wannan bawan Allah wallahi wallahi ba kasace aka yi da akan hanya suna can suna ga dan asibiti yanzu ba san wannan asibiti yau dan Allah taimaka mana mu kira yanzu mu suna cikin wannan yanayi ko da ta ka ko kuma wannan abu bai daɗi ba Allah ya bata amin yawa ta shiga ba ne to ko a ta shiga hello har hayaniya ba na ci kuna wanda asibiti ne wata gefe network wala gefe mana hello da ba ka ba ne to ba ne to kin ne ga shi nan ba ya sai ya wata ciwo to wai sai ya shine muka tambaya mu kira mu je kana wani hali ka so ku ne ba sa ruban jiki kawai tsallaka su Wanda da Allah. yawa a hana su fita su wancan fa ba jin sa nake ba bari to shi ke bari ya karka damu fa yanzu za a kawo ba yanzu damuwa shi ke adababu kun addabi kowa gun kowa kuna da ƙorafi la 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 ho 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 inna lillahi wa inna ilaihi raji'un adababu taken ku na daban ne alaka da ku tamkar faɗawa rami ne ko dariya kuka samu tun ƙarshen ta kuka ne ga tunan dai karama babba kenan wannan fa da kake gani babba ce billahi la ilaha illallah babba wace iri ce wani wannan sukutu ce ina da kai da Allah ta kai ma fa garin ne wani zubin kaman ne fa kaman ne ka ta ana kaman ita ce da da a rubuce ka ce ka kama uwarka yaushe ta zama kamun din kai ka ci sukutu ce ka kama wani zancen banza
Dan kanin mu gaisa. Ki da fita zaka ne? Kai ka san waya biya kake gani nawa za ta yi wannan waya. ina za ka san min da ita Za mu samu 1,500. 1,500 kuma hanya kuma ta kuce Ka mai da mu. Barayi ka mai da mu. In za ka siya ka siya. gaskiya Allah ya kiyaye ni ka Allah shi ya Ka samu ka an ka ci a tarkin cikin biya domin za ka bayar barayi. Rabu da shi, mu je kawai dan rainin hankalin yaro. Ita da san ko adababu gaskiya ina son ki sosai kun adabu ki tunani ba na son ki da ni wallahi ba wani na ai mata yanzu suna son ka shi ne ba wani yaudara in ba sa son ka ba sa son ta ji daɗi alawi da Allah dan annabi bari da Allah mai gida ara mana ita zaka yanzu minti da zamu da maka da ita yanzu ba ji ba zan ba to ke ga suna a wallahi dama sun shi kaga dama ne ma nake a mana fiya kai ina da labarin ku a cikin wallahi kar wanda ya saki ya kafa wanda ya hada hanya da na ga maka kai na ji labarin an ci ba aku da kunya a garin nan ko Kai saurara, kaka ƙara nuna ni da ɗan yatsa. Da ƙafa nake so ka dinga nuna ni. kai kan samu hanya da Waye kai? Waye kai? Banza ne kai, waye kai? Banza ne kai, waye kai? Ka shirya? ka shirya Ka shirya? Ka ci sa. zan ka banza zan dawo Ka ci sa. adababu yake faruwa kun adabu kowa kun kowa kuna da ƙorafi Thank you.